sarki ba wanda yake jin tsoro don mutumin da kaga mun ragawa a Kano kunya ce da kara ba wanda muke jin kunya kuma wanda ran zaɓe ran 25 ga wata muna da mazaɓu 171 muna da rakar kaman 16 Allah ya tsina uwar wanda bai zo ya karɓi zaɓe mun je majalisa shekara 12 gudunmawa da na bawa Najeriya kafin na bari sai da aka ce sunan ka OFR duk tsohon da ke fadar Kano duk gudunmawa da ya ban Najeriya ko ya bawa Najeriya ƙarshen da shi ma OFR ɗin ke don ni aka uban mutane ne ni OFR ce da ni a ƙarshe wanda suke ce mana yara su koma gida su tambayi yaro wanda ya yi shekara 75 ya je yana durƙusawa cikin sa ai yaro da ilimi yaro da karatu ai ba yaro bane haka ne ko ba haka bane a ƙarshe na ji maganar makaranta jahili baya gina makaranta jahili baya nema wa yara tarbiyya jahili gidan haya yake yi ya zauna ana ba shi kaso amma wanda yake so ya gyara wa mutane gobe ya samar da tarbiyya a garinsu sai ya je garinsu ya yi makaranta mu garinmu muka je muka yi makaranta kuma profesa guda 20 ne a makarantar nan wanda suke aiki PhD sama da guda 30 masu digiri ba mai digiri ɗaya da yake koyarwa a makarantar da ne na ɗaya zaɓen House of Rep sau 4 kuma tun na ci kuma cin na alaƙiyar uwar mai ƙarya da na ci zaɓen da na tafi Abuja na tari shugabanni ko 'yan majalisa su 360 na ce ina so in zama shugaba suka ce tashi ka nuna capacity ɗinka na nuna capacity sau 2 aka bani deputy opposition leader a boko ina da certificate na Oxford ina da na Harvard ina da na Cambridge ina da na Bayero ina da na NDA ina da na alƙalam in ka dawo Arabiya tun daga kan alhamdulillah jinnatu wan nasi ina zaune ko bacci nake zan baka fasara duk azumi garin nake komawa in zauna a buɗe a shafa na yi fasara in ka isa wannan ya kamata ke koyarwa nake yi a university in ka isa sai ka koyar littafi ake buɗewa a gabana kai in kai ɗan sarki ne sai ka koyar uwa ta an gaganta fashin goshi ne da ita babbar ya ce za ka babbar wa bace wata